قدرهم إداري الأزم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبو بكر الصديق عمر الفاروق عثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت للأولى راقية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن قوس الأقواسي قلوب الأقرابي فريد داري على اللايكي حاتم الأتميني أبو إسحاق علاج إبراهيم ياس. ورضي الله تعالى عن شيخ عمر ربي وقائدي وفهري وملازي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية بجاه رسول الله. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعدف بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا زمانة أريد 40 دقيقة واندا جيا من يمغانا بيو أكان مينيني يا يكسن شيوان متن يزمو حليفة نا الله. متن زي زمو حليفة نا الله ني da abu guda biyu. Mutum zai zama halifa na Allah ne da abu guda biyu. Zai dauki sirrin mala'iku, sannan kuma zai dauki sirrin kaunu, ko in ce malakutu as-samawati, sannan kuma dabi'an kuma nasutiya. Wannan shine in aka dauke dabi'ar guda biyu shine siffan na'ibancin halifanci a nan gurin. Duk wani halitta mai ci mai sha, yana ci yana sha yana jima'i, duk wani halitta da yake da wannan siffan gabaki daya, to dan adam insanu ya dauke shi. Insanu ya dauke shi. Wannan a masa shine nasutiya kawai, ince duk halittar da take nasutu ce, to insanu ya dauke shi. Sannan halifanci na wajen mala'iku da rauhani. Mala'iku da rauhani su kuma abin da yake faruwa a nan, na'ibcinsa shine duk lokacin da dan adam shi insanu kenan ya zamo yana tasbihi, to ya dauki aikin mala'iku gabaki daya. Kaga gida biyu kenan, an dauki alamul malakuti, an dauki kuma alamul nasuti. Da wayannan dabi'un guda biyu dan adam yake zama halifan Allah a bayan kasa. To idan ya zama halifan Allah kuma a bayan ƙasa, abinda ake fatan ya fahimta wa turi sinina wa hadhal baladil amin laqad khalaqana al insana, domin kaga can mun ce masa bani adam, mun ce masa insanu, mun ce masa khalqu. Duk kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma ne, amma insanu dinnan duk wa'annan gabaki ɗayan aka zo, to kowane irin ɗabi'a tana jikin ɗan adam shi insanu. Saboda haka in ya zamo halifa, yana sane da jinsu da cinsu da shansu da komi da komi, kowane abu yana haizinsa. Saboda Ubangiji yana halifantar da shi a kan wa'annan halittar ne guda biyu, a halittar ne gaba ɗaya. To wannan shine ya ba mu, muka dawo muna shiga kuma bayan Allah ya ba mutum haka, ashe akwai wani abin da ake kira ruhu almutaalliqa. Wannan ruhun nan shine ce ruhaniya, gangan jikin shine jismaniya. To idan aka hada shi gabaki daya yake ta dan adam.
alhamdulillah wannan da shi ake samu manzo Allah ya mana maganar ru'ya wato ganin abu a cikin mafarki juz'un min 46 juz'an min annubuwati yanki ne na 46 daga annabta inda aka ce ru'ya as-saliha to yanki ne na 46 na annabta wa imma yazo min babil wahyi ilahi wa imma yazamu amma ka inkishafil gaibi ka kalli wani abu shine wata ran manzo Allah yake cewa bainama ana na'imun ra'aytu fi yadi suwaraini min zahabin wata rana ina bacci sai naga munduwa guda biyu na zinari na azufa fakaritu ma sai na kisu fana fakatuma sai na hure su fadara sai suka tashi fawaka ahaduma bil yamamati daya sai fada kasar yaman daya wal akhara bil yamamati yamama daya ya fada kasan yamama faqila lahu sai aka ce wa manzon Allah ma ulatuhuma ya rasulullah me ka musu tawili faqala sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya ce aulatuhuma kadhabina nayi musu nayi fassaran sa da wadansu makareta guda biyu ya kharajani min ba'di da su fito bayana to wannan shine to wannan hadisi muke karantawa muka ga mun samu gurin da muka tsaya to wa ma fil hadisi min qawlihi abinda yake cikin hadisin daga fadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a kazzabina da su fito bayana imma annahu min ida'il hukumi ko ya kasance lamarin daga bada hukunci na martabatul qurbi matsayi na kusanci ma qaraba shi an yuta hukumahu duk wanda aka bashi wani abu duk wanda ya kusanci abu to za a bashi irin hukuncin abun lamma qaraba wafatihi alayhi salatu wassalam lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yazo zai koma ga Allah kaga ai ma qaraba shay'an yuta hukumahu wato kusancin wafatin annabi Muhammadu wa annabi din suka fito to shi kuma in a kusancin wafati aka abu ya bayyana to za a baka hukuncin a zamanin eh ma qaraba shay'an yuta hukumahu za a ga sai a ce a zamanin wani ai bai ba duniyan ba tukunna amma qurbu wafatihi ne to saboda haka ana ba shi hukuncin zamanin ne tunda a zamanin duk suka fito kuma ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yanda ya faru na manzo Allah yana rashin lafiya ma ya fadi wasu waqiyar da suka faru kuma akan wanda suka yi riddan lamma qarabat wafatu lokacin da wafatin manzo Allah ya matso alayhi salatu wassalam fa ma hunaka amma anan fa kana ka annahuma kharaja min badi amma gashi nan kuma kaman sun zo ne bayan sa amma kuma lokacin sa ne wa ma annal ba'diya ha huna bayan sannan nan badal faragi risalati annabta ya riga ya cika annabta ya riga ya cika wa faragi zamanihi da kuma karewan zamanin sa kaga ai akhiran kenan qurbu wafatir rasulullahi ne fa inna sallallahu alaihi wasallama dai manzo Allah hina nazalat alaihi idza jaa nasrullahi domin lokacin da idza jaa ta sauka kaga saura kwana 80 ne manzo Allah ya koma ga Allah kaga ai alima annahu nu'itu ilaihi nafsuhu
نؤيت إليه نفسه أن كرا أم أن ترك أن أكي جباكي لا أنا أقول لهم كوماني هذا نؤيت إليه نفسه أن كرا النبي ينا كوما ورنس ينا كوما وجم أبنجي تو وفيها إبر بالقضاء الزمان رسالتي تو كذا أنا أي أقوي مجانا زمن من زال الله صلى الله عليه وسلم أنا تتر لوك أجن ولا أسرى إن الإنسان الذي هو سرين هذا لوك أشيدنا تاروكنا بقوله سبب أبنجي أفر من زال الله فسبه بحمد ربك كي تسبه بحمد ربك kai godiya kuma ga ubangijinka bi ma'ana lokaci yayi ila liana ufi zamanin risala domin a zamanin risala wa taraddudu baina ahwaliha wa ahkamiha akwai taraddudi kai da kawowa tsakanin halaye da hukunci wa islahi majariha da gyaran duk abubuwan da ke gudana wa tamhidi turuqiha da shimfida hanya wa makabidatun da gogayya ma yabdu lahu min al-khaliqi abinda ya bayyana na daga halitta alakti lafi maratibin musulmi daban mu'mini daban qaniti daban kafiri daban dan iska daban gashi nan dai duk kowa ana mu'amala da gogayya irin wannan zamanin shi da sayyidina rasulullahi wa tablighu kullu martabatin ma tahtassu bihi min hukumil ilahiyya da isar da kowace martaba a bawa duk wanda ya cancanta na daga hukumul ilahiya shi wannan ya zama sahabi wannan ya zama ba sahabi ba wannan ya zama a cikin kafiran ma ba mutumin kirki bane wannan kuma ana sa masa kauna irin haka ne ko wa hadha tabu wannan wahala ne istahamuluhu lillahi billahi wanda Allah manzo Allah ya dauke shi lillahi billahi ne duk abin nauyin na kansa ne amma ya dauke shi fa inna ruhul qudusiya ruhin manzon Allah tsarkakekken nan kanat qabla risalat ita tun kafin musuluncin fin na'imin yana cikin ni'ima la yamasulu na'imu babu abin da ya kama da shi kaga safa'i nur ruhul qudusiya din nan muta'alliqun din nan kenan wanda ita nan dama tangaran take ba ta da wani damuwa wa fi safa'i fi waqatin a zamanin da ta waraka cikin min waqatin daga lokaci wa hana'a min al-aish da wahalan rayuwa la yudruku qiyasahu babu abinda ake idraki na wajen qiyasin sa falamma wajjahu Allahu ma haza lokacin da ubangiji ya fuskantar da shi tare da wannan ila rutubil khalqiya daga irin martaba na halitta wa tarbiyatuhum da tarbiyan halitta wa irshaduhum da shiryar da halitta wa tahamulu siqali abaihim da daukan nauyin su alama fihi min albu'di da abin da yake gare su daga nisa an hadarat an hadarat alilahiya daga hadaran ilahiya falamma qala lahu da ubangiji ya ce masa iza kai kuriyar nan fala ma qala lahu lokacin da yace iza jaa nasrullahi wal fatu idan jaa nasrullahi taimakon Allah ya zo wal fatu da fatahi al murad bihi abinda ake nufi fatahu makkata lokacin fatahu makka yayi wa ra'aitan nasa to zaka ga mutane ya rasulullahi ya dakhuluna fi dinillahi da su shiga cikin wannan addini na Allah afwajan faujan faujan fasabbihi hamdi rabbika kai tasbihi kai godiya wa ubangijinka wastaghfirhu ka nemi gafaran sa innahu shi ubangijin kana tawwaban mai yawan karban tuba ne ahbarahu fi hadha ubangiji ne ba manzon Allah wannan labari wannan saukan izaja nasrullah wannan shine waqiya da ta faru tsakanin sayyidina Umar ibn al-Khattab da Abdullah ibn Abbas Umar ibn al-Khattab da izaja ta sauka sai tara mutane manyan sahabbai yana son ya nuna musu
saukan izaja yana da rai saura kwana 80 manzo Allah ya rasu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tara su Umar bin al-Khattab da ya tara su a dakin mutum sai suka ga ya shigo da Abdullahi bin Abbas kuma shi karamin yaro ne sai suka ce masa malaka me ya faru ka zo mana da yara nan sai ce ku dakata ina son muku tambaya ne menene hikiman saukan izaja nasrullahi wal fath yayi musu interview sahaban kowa ya faffadi abin da ya fada kowa ya faffada ga abin da suka fahimta sai namara sai ce Abdullahi ibn Abbas menene ma'anan saukan izaja nasrullah yace qaruba wafati rasulullah rasuwan manzo Allah ne lokaci yayi sai ce wallahi haka zan wannan shi ne abin da na fahimta abin da yasa ni kira ka kenan yace qaruba wafati rasulullah wafatin manzo Allah ne kusanto yace wallahi wannan shi ne tunani na to shi yasa ni kira ka to kuma sai gashi nan da kwana 80 manzo Allah ya wa duniya to ashe hukuncin ana ishara wa mutane ne a sanar da kai gaibi kafin abin ya zo saukan izaja tana daga ciki yace shi fahimtar su kenan sai yace to ahbarahu fi hadha ya bashi labari cikin wannan wa ishara lahu ila annahu bazagati shamsul waqati lokacin ranan lokacin ya fito alladhi yariduhu fihi ila halatil ula wanda da mai da shi gurin da yake halin sa na farko zai koya kenan o tafarrada bil haqi ya kadaita da ubangiji fi hadaratul qudusi cikin hadaran tsarka wa adamu tawjihi da kuma rashin fuskanta li gairihi haisu yayibu lahun na'im ta gurin da yake dada da ni'ima gare shi kan na'imil awwali kaman ni'iman farko zai kuma kenan falan manta hal waqatu risalati to da lokacin da annabta ya kare wanka ba ya yanke wata makana ma yuradu minha komi abinda ake nufi yayi ka annabi sallallahu alaihi wasallam fariga min umrihi faraga umru kai ka ce manzo Allah ya gama rayuwarsa fa bi hunaka to daga wannan ne qamal mal'unani wa'innam tsinannin suka tashi wancan maganan dai kazzabiyaini ya kharijani min ba'adi in ba'ir risalati wat tamkini al risala kenan sai wa'innan tsinannin suka taso bayan qaba'i muddatu risalati ai an ba da annabta fa saddaqa qawluhu saboda haka shine maganan manzon Allah yayi daidai da ya kharja ne min ba'adi da su zo bayana gashi a zamanin sa ne amma an ce bayana shi yasa yace to imma annahu min ida'il hukumi martabatul qurbi an bashi hukuncin kusanci ne domin ma qaraba shay'an yuda hukumahu duk abinda in ka kusanci abu to sai a baka hukuncin zamani in dai ka kusanci abu sai a ce to an baka hukuncin zamani to wannan shine ka'idan fakana musailamatu musailamatul kadhabi bil yamamata ayamama ne iddi arrisalata yace shi annabi ne wa aswadul ansi iddi arrisalata shi ma yace shi annabi ne bil yaman shi kuma a yaman to kaga wayannan duka baki daya abin da ya faru kenan wa ka qauli sallallahu alaihi wasallam da fadin manzo Allah kuma ra'a laylatan rajulun salihun kaga aswadul ansi
da musayyalamatul kadhabi shi aswadul ansiya dawo yayi imani shi ya dawo yayi imani musayyalamatul kadhabi ya halaka aswadul ansina ganin shi ya da jibilat bin ayham aswadul ansiya dawo amma musayyalamatul kadhabi ya halaka wannan a zamanin manzo Allah ne wannan saboda haka sai aka sa mutum ɗaya ne riddan a zamanin manzo Allah a zamanin sayyidina Abubakar Siddiq kuma dama mutane bakwai ne mutanen Makka sun yi ridda Yaman sun yi ridda Sham sun yi ridda ina jin mutanen Madina ne kawai ba su yi ridda ba amma duk sauran guraren sun yi ridda akan ba da zakka a zamanin sayyidina Abubakar Siddiq kenan shi kuma ce zai dawo da su duk wanda yake ba da zakka bai bayar ba to shi kuma zai yaƙe shi sayyidina Umar bin al-Khattab ya ce ya halifatu rasulullah yanzu za ka yaƙi masu wanda suka shaida Allah ɗaya ne ya ce zan yaƙe su wallahi walau iƙalatan mana'uni ina san mutum yana ba da raƙumi ya ba ni igiyan da zan ja a zamanin manzo Allah ina san yana ba wa manzo Allah igiyan in ya hana igiyan wallahi sai na yaƙe shi sayyidina Abubakar ya ce sun shaida fa sun shaida da musulunci a shaɗu Allah ilaha illallah wa shaɗu Muhammadu ya ce ai ba su cika ba domin ai zakka yana daga cikin ƙa'idar musulunci a shaɗu Allah ilaha illallah wa shaɗu Muhammadu rasulullah ita yi zakkati ya ce wallahi tallahi sai sun kawo ya ce kai ko ni kaɗai ne sai na yaƙe su sayyidina Abubakar ya ƙi daga kafa to wannan shine dalilin da wasu da yawa suka dawo musulunci sai sayyidina Umar yana cewa rahimallahu Abubakar Allah ya ji kan Abubakar Siddiq ba dan shi ba da mun bar rukunin musulunci ɗaya ya faɗi sai ce domin mu duk mun yarda mun haƙura kar a yaƙa sayyidina Abubakar shi kaɗai ya ce bai yarda ba ya ce kuma ko shi kadai ne zai fita yakin ya ce to sai a zamanin sayyidina Umar bin al-Khattabi shi ne jibilatu bin ayhamu sarkin gasasana shi kuma ya musulunta da ya musulunta an zo dawafi a ɗakin ƙaba sai wani talaka sai taka rigansa yana juyawa sai wanka masa mari sai ce masa me na maka sai ce ni mai sarauta ka taka min riga sai ce to ai shi kuma sai an rama sai an rama sai na mara ya ce haka ne sai an rama ya ce zai ba shi dabbobi guda ɗari ya ce a shi mari yake sun yi rama ya ce zai ba shi 300 ya ce shi mari yake sun yi rama talaka ya taka masa riga sai ya ce to zai yi shawara a ba shi dama zai yi shawara sai na Umar ya ce lallai kuma marin nan sai an rama ya ce yadda yake zaton ba haka ba ne a musulunci ya ce talaka ya daidai da ni ya ce sai na Umar ya ce sai ya rama washe gari ya gudu ya koma Sham ya koma kafircinsa shi ne jibilatu bin ayhami ya yi ridda saboda karawa a ce talaka ya mare shi a yi ƙasƙanci ne to suna daga cikin wanda suka
وكقوله صلى الله عليه وسلم ده فدي من ذا الله راى ليله رجل صالح وني متن متمن كركي يا غني ني دا ابو بكر بي رسول الله من ذا الله صلى الله عليه وسلم ابو بكر يا كيوي يا كيوي ده من ذا الله وني دا عمر بي ابي بكر عمر كما يا كيوي ابو بكر وني دا عثمان بي عمر ان كيوي عمر كما عثمان كما ده عمر وما انا هذا ونن روايه ابو داود ني وجان خليفنشي ني وما انا هذا تتابعهم بالخلافه شيني علامه ان ونن يا كوما غا الله ونن زي هاو ان ونن يا كوما غا الله ونن زي هاو ان ونن يا كوما غا الله ونن زي هاو ونن شيني شي كوما ونن بيان رؤيان ishara na ubangiji Sheikh Ibrahim ya kawo ishara Allah ya shirya haka ya shirya alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin sai aka ce al muttaqina sifatu li abi bakarin alladhina yu'minuna bil ghaibi سيتي الذين يؤمنون بالغيب سيدنا عمر ويقيمون الصلاة الذين يقيمون الصلاة اتشكن صحابه من الله سيدنا عثمان بن عفان شيني اما هو قانت انا الليل ساجدا راكعا وساجدا ويحذر الاخره شيني يكي شفعي ده وتري ده القران سيتي ومما رزقناهم ينفقون شين انما نديم كل وجه الله وان داما ان حكى خليفنچن الله يشريا داس دغا النبي محمد سي ابو بكر الصديق لا ريب في هدى للمتقين الذين يؤمنوا هدى للمتقين تو wannan shine wa ma man adawattaka wasaddaka bil husna siffan sayyidina Abubakar shine halifan manzo Allah na farko sannan zalika da hudun allazina yu'minuna bil ghaibi allazina yu'minuna bil ghaibi shine sayyidina Umar bin al-Khattab shine Allah yake fada hasbuka Allah wa man ittaba'aka min al-mu'minina shine allazina yu'minuna bil ghaibi kenan سيدنا عمر شيني ده مو خليفه النبي سنا الذي يقيم الصلاه صفه سيدنا عمر كنا سنا سيدنا علي شو ابراهيم ابن ده كاو cikin tafsiri kana wannan daga gani dama yadda Allah ya shirya sai Abubakar ya koma ga Allah babu kwaci tsarin Allah ne babu mai tilasta Allah babu wanda yake canza tsarin Allah koda kaga Allah abin da yake so shi yake yiwa saboda haka na sayyidina Umar shine kuma zai zama halifa kuma dukkan su a riwaya shekara 63 uku suka yi nurul bas anurul afsar in ka duba zaka ga dukka manzo Allah shekaran 63 sayyidina Abubakar shekaran 63 سيدنا عمر ما شكرن 63 سيدنا عثمان ما شكرن 63 سيدنا علي ما شكرن 63 دكان su shekara 63 uku suka yi kaga wannan ya ƙara nuna maka manzo Allah ya shekara 63 kaga shekara biyu da rabi shine ru'yan da jiya nayi magana akan sa na sayyidina Abubakar wannan ru'yan da shekara biyu da wata 6 da kwana 14 sayyidina Abubakar ya koma ga Allah shi ma ya cika shekara 63 to sayyidina Abubakar sayyidina Umar bin al-Khattab sayyidina Umar Abubakar ya girmi sayyidina Umar da shekara 12 da wani abu da watanni shi ma yana cikawa shekara 63 shi ma ya koma ga Allah sayyidina Usmanu shi kuma sayyidina Umar ya girme shi
ya sayyidina Abubakar ya girme da shekara 20 da wani abu shi ma yana cikawa ya rasu sayyidina Usman bin sayyidina Ali bin Abu Talib shekara 28 sayyidina Abubakar ya girme shi kaga sayyidina Abubakar ya girme shi da shekara 27 da wasu watanni domin manzala ne shekara 30 daidai aka haife shi shi ma ya cika shi kuma ya hau shi ma ya kai shekara 63 shi ma ya koma ga Allah saboda haka kaga duk wanda ya tsaya yana tarkici to yana wasan kwaikwayo ne eh ana ja inja ne kawai inja inja to san malaman sai suka fitar da abin ga yadda abin yake kawai wanda ya gane ya gane wanda bai gane ban yana da sauran ya sha wuya sai ci gaba wa ma'ana haza ma'anan wannan tatabahum bil khilafati bin wannan ya bi bayan wannan wa in kanat al quwwatu mutakhayilatin ko da yake karfin abin yana da tahayili figaitar ba'fi a cikin isa matuka na rauni liquwatul ba'fil qalbi sahibiha saboda karfin raunin zuciyar ma'abocin mai zuciya dama baya ai an fada akan ru'yan shi hadiri ne shi kuma hadiri yana fitowa ne a kowane rana mutum yana tunani 70,000 ne a awa 24 wannan hadirin nan shine yake daidai da mala'ikun da suke dawafi a dakin kaba saboda haka duk wani mutum ko yaro ne ko babba ne ko tsoho ne ko waye yana da tunani 70,000 a kowane rana domin shi kaman baitul izzati ne wannan dawafin shine yake shi yasa dukkan sirrin al'amari yarju ila al-insani komi da ka ganshi yana dawowa domin kalbu shine ai duniya dakin kaba ita ce zuciyar duniya ai haka ne to haka ne to zuciyar dai wannan dawafin kuma anan yake mutum ya ko bacci kake sai kai wannan abubuwan ko bacci kake kuma ko da baccin ba za ka iya motsi ba ne to shi hankalin ba a fasa wannan hawadirin ba 70,000 kullun sai ya fita ko da lafiya ko ba lafiya shi ba kamar numfashi ba ne shi numfashi ana samun mizanin sa 24,000 ne a awa 24 500 ya fita 500 ya dawo a awa 24 to akwai lokacin da yake sarkafewa tukunna ya saika ya sarkafe tukunna ya fita wani ma sai yayi kaman ya tafi tukunna ya dawo wannan ba izina da shi kaman yanda Allah ya ce ai halittan dan adam mun ka lura ya nomu muna da kunda ba kunda ma dan ya tsannan haka cindo ai kaga ba babu da shi to amma kuma yawanci su suka fi yawa ne kaga ba su suka fi yawa ba saboda haka wanda ake itibari da shi kashin da ke jikinsa 360 ne shi aka fi lissafi shi ya fi yawa to shi abu yana tafiya ne akan abin da ya fi yawa yanzu misali ai gashi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hasadu ummati ma baina 60 ila 70 tafiyan al'umma na tsakanin 60 zuwa 70 wa ma zada fa zalika fadlu minallahi wanda ya kara wannan kyauta ce ta Allah ana samun masu shekaru 100 masu kaza ba su ake magana ba masu wannan 60 zuwa 70 din sun fi mutuwa sun fi mutuwa 60 zuwa 70 din an fi mutuwan anan masu karuwa sai ka ji yana alfahari ai yanzu shekara na kaza kenan amma ba su ne suka wannan masu wannan gejin sun fi mutuwa a duniya to kaga su ne ake itibari da su to haka abubuwa suke gudana a kowane abu
ana duba mafi rinjaye ne sai ayi hukunci da su. Dubu saba'in saba'in ne. Dubu saba'in saba'in ne. Kai kanka ma? Wannan su ne haɗirin. Su ne hawaɗir ɗin ayi. Su ne hawaɗir ɗin. Na'am. Walƙalbu da'ifun zuciyar take da rauni. هو الذي ألف العادة شيني وانده يتعاليف دا العادة وانغرق في بحر الجبلات وانده يكوسا شكيون كوغين ندوسنا وألف اللهو يسابا دواسا واللعب دواسا والحود كما يكوسا في كيل وقال جايا كنا وفي حس وهاتن da karba da bani hatta ka shafa lahul hijabu sai in an yaye masa hijabi bainahu wa bain hadaratul ilahi tsakanin sa da hadaran ubangiji sai ya gane wa adamul habarin nuri da ba za ka san labari na hasken haske ba saga lahul maliku to malaika ne za a halice shi ala qadari hawadirhi ka gani gurgudan hadirin algari wajen dulmu ya fi bahari zilami cikin kogin duhu fakanar ru'yahu sai ru'yarsa ta kasance a kasaru ha mafiya yawanta kadzaban ƙarya ne layi bali biha ba damuwa da ita wa hadhihi hiya martabatu nafsu to ta koma nafsu kenan bata samu abin da ake nufi ba saboda wasa da lahau da sauransu to duk abubuwan da zai jawo maka irin wannan ne mafarkinka duk za su dinga shiga na'am وهذه المرتبة النفس بعيدة عن الله تاينيسا وما بين هذه فكاننتا والتي قبلها ده وند يكي غبانتا امور كثيره اكو الامر مي يوا لكل مرتبه حكم على قدر ما يناسبها كوچه تانا ده مرتبه نا حكمچين ابن ده ديدي ده نا ايي مناسبه ده قدرينتا والاصل الرؤيا كلها shi ya dukkanta imamin alamil hawadiri ko ya zo daga alam na hawadir ne wai imamin alamul wahayi ko kuma ya zo daga alam na wahayi kaga biyu kenan saboda wannan ya nuna maka akwai lahawu akwai ko akwai lahawu akwai kila wa qala bani ungo karba bani haka duk wa'annan suna tafiya ne a babin lahawu domin yana ta'abtar da mutum to mafarkin mutum indai yayi yawa irin wannan aksari ba mafarki bane wanda yake mahamudi to amma mutumin da yake natsu zuciyarsa Allah ya rike zuciyarsa kullun tana ta wajen ubangiji ne wajen damuwa da rabbul izzati salati wa manzal Allah da sauransu kamewa shiru zuciya tana karfi ne tana haskaka da karfi to wannan za ta bada abin da ake nufi Allah ka taimake mu نعم تو والوحي ده وحي فيها هو كلي قدرت للروح المتمكنه من السفاي زي زمو شي وحي a cikin wannan tafiyan sai zamo kaman ya kaza ne wato ido kurukuru ga ruhi mutamakkinatun wanda yake yi minan safai daga waraka wayu ba'adu gururuhu yana nisantar da yaudaransa ala qadarin gurgudo ba da ruhi mina tamkini mina safai daga budin ruhi nisantar ruhin daga tamkini da tsarkaka wa alamun naumi shi kuma alam nan bacci shamilun shi ya tattare ne li alamul hawadiri shi alam nan na bacci alam ne ai shiga bacci alam ne zaman kansa yake ya sha bamban da alamul hawadiri ya sha bamban da alamul wahayi saboda ai kukku abubuwa kake daban-daban a cikin alam amma baka sani ba kamar yanzu yanda kake tafiya kana nan gidan aljanu ne baka sani ba gabanka rauhanai ne baka sani ba gabanka shedanu ne baka sani ba kai da kawai tafiyan ka kake to haka kake kukkutsawa wani gurin sai ka tafi ka shiga cikin abun ma sai ka ji signing din wani abu
eh ka gane eh ka ji a jikinka eh kai da kanka zaka ce gurin nan yana da hadari an gaya maka amma waye ya gaya maka kai ka ji ce aya kai ka ji sai ka ji to haka alam yake tafiya eh kowane alam wa amma ma yusaddiqu min almara'i abinda za a gaskata ne daga wanda ya gani ba'dul kuffari daga shashin kafirai fa'inna ma fiha haqqun li ba'd ahli llahi suna da haƙi ga waɗansu ba'dun mutanen Allah karwayatul azizi kaman mafarkin nan na azizi misr li sayyidina yusuf ka gani yana gyara zuciyarsa gashi ko ba musulmi bane amma yana gyara zuciyarsa kaman ganin da yayi wa annabi yusuf karkace to ai wannan ba musulmi bane yana akwai abubuwan da Allah yake musu ai kuma suma wa ru'ya mubizan kisra da kuma ru'ya mubizan innama fiya haqqulin nabi sallallahu alaihi wasallam wannan haƙi ne daga manzo Allah wa tamkini dinihi kuma da yadda yake karfafa addinin sa wa ma ta'dirur ru'ya shi fasara ru'yan fala hilu li adin ay takallama fiya illa iza alima ta'wilaha bai kamata mutun ya faɗi abin da bai sani ba wala ya'lamu ta'wilaha illa siddiqun ba kowa ne yake sanin yadda abin yake ba sai siddiqi aw man qaraba maqama siddiqiyya ko wanda ya kusanci maqamin siddiqiyya inta min imla'ihi alaina radiyallahu anhu ya cika abin da shawmu shawtijani ya rubuta ya faɗa mana Allah ya amfanar da mu da shi radiyallahu anhu alhamdulillah zamu tsaya ana insha Allah Allah ya ba mu nasara ya kara mana san manzo Allah ya sare mana ya datar da mu albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam Shigenau. Shigenau.